daga wutar jahannama. Don haka duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya rayu ya kuma samun watan ramadana, ya kuma ganin watan ramadana, Allah ya masa dukkan ni'ima da falala. Don haka ya jama'ar musulmi, kada mu ɗauki wannan dama da wasa, kada kuma wato mu yi sakaci da wannan dama, domin alal haƙiƙa abin da ya kamata mu yi izina da shi shine cewa wato duk lokacin da fa watan ramadana ya zagayo, to mutum ya ƙara kusantar ajalinsa ne. Don haka kamata ya yi mutum ya ninninka irin ayyukan alkhairi da ya yi a watan ramadana a shekarar da ta gabata. Kada mutum ya yi sakaci ya zan wato misali ramadanansa na bara ya fi na bana wato misali wajen ƙoƙarinsa da dagewarsa akan ibada. Don mutum ya ƙara kusantar ajalinsa ne, wannan shine yake lizimta cewa mutum ya ƙara ninninka irin abin da ya yi na ibada da ayyukan alkhairi a wannan wata mai albarka.